Alhaji, a dai dinga cika alƙawari. Alƙawari kaya ne, gwara a soke shi a huta. Murja? Na'am Shu'aibu. Wai dama ka san Murja ne Shu'aibu? Alhaji, ni ko na san Murja tun yaushe. Alhaji ai na daɗe da sanin Murja ai. An kai sama da shekara kusan 5-6 haka Alhaji. Alhaji, ni dai ina fatan dai ba wani abu da yawan za tsakaninku da ita? Haba. Ai tintinin na dade ayi da amala da ita. Ai tunda na samu Laila shikenan na zingine ta a gefe tun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, tun fa tana karban fa na wata daya sai da kuma tana karban na sati ta kuma tana karban na kullun. Yanzu yayin da suke kenan.